wannan yaro lahiya ka zo nan ka dame ni ta duniya ma ta ishe ni yunwa ta ishe ni ta dame ni ko sauran to ba mu samu na ci ba wallahi ni amma na aure aure ban da abin da kace ba aure za a mani aure aure to bari sai ka shirya Na shirya. Yaro aure ba, sabai. Na shirya. Kai sai ka shirya. Na shirya. To wa za ka aura? Kaka mana, ha? Kaka. Eh? Kaka. Uwata? Kai da ka aure uwata.